Kabilar Kanuri ɗaya ce daga cikin manyan kabilun Afirka ta Yamma a arewacin Kamaru. Tarihin Kanuri yana da alaƙa da mulkin daɗaɗɗun dauloli da kuma tarihin zuwan Musulunci hanyoyin kasuwanci a yankin. Kanuri sun samo asali ne daga daular Sao da ke kusa da tafkin Chadi, duk da dai sun fara shahara ne a lokacin daular Kanem wacce ta fara daga ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 14 bayan miladiya. Daular Saifawa wato gidan sarauta na Kanem Borno ta taka muhimmiyar rawa a tarihin Kanuri. Sun yi ikirarin cewa sun fito ne daga Saif ibn Ziyazan, wani shahararren balarabe ne wanda yake da tushe na Afirka. Asalin Kanuri makiyaya ne, amma daga baya suka kafa dauloli masu ƙarfin gaske, kamar daular Kanem Borno wacce ta fara a ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 19. Daular Kanem an kafa ta ne a ƙarni na 8 a tafkin Chadi, wadda kuma aka zaɓi Injimi a matsayin babban birni a wannan daula. Kanuri sun musulunta a ƙarni na 11 a ƙarƙashin sarki Homme, kuma sun shimfiɗa hanyoyin kasuwancin gishiri da bayi da kuma hauren giwa zuwa arewacin Afirka da gabas ta tsakiya. Kanuri sun sha wahala daga ƙabilar Fulada. Daular Saifawa ta koma Borno wanda yake a yankin Najeriya da Chadi a yau a ƙarƙashin Mai Idris Aloma a shekara ta 1571 zuwa shekara ta 1603 a miladiya. Ƙasar Borno ta zama babbar daular musulunci da soja, kuma sun yi amfani da bindigogi daga arewacin Afirka don mamaye yankin. Sun kuma kafa kokawa da gazargamu a matsayin manyan biranensu. Daular Borno ta raunana saboda hare-haren daular Sokoto a lokacin Shehu Alkanimi, malami kuma shugaban soja kuma jagora na wannan daula. Tarihi ya nuna cewa wani ɗan Sudan mai suna Rabah ya mamaye Borno a shekara ta 1803 bayan miladiya. Ya kuma kawo ƙarshen mulkin daular Saifawa. Haka kuma Turawa bayan zuwansu na mulkin mallaka sun raba yankin zuwa kaso 3, wanda Birtaniya ta ɗauki yankin Najeriya, Faransa kuma ta ɗauki yankin Chadi da Nijar, sai kuma Jamus ta ɗauki yankin Kamaru a farkon ƙarni na 20. Kanuri a yanzu galibinsu musulmai ne, kuma suna magana da harshen Kanuri. Suna da tasiri a jihar Borno ta Najeriya da yankin Diffa na Nijar da kuma yankin tafkin Chadi. Wasu ƙananan ƙungiyoyin Kanuri sun haɗa da Manga da kuma Bilma da kuma Tumari Kanuri. Bayanar Boko Haram ya shafi al'ummar Kanuri sosai a yankin. A tarihi sun taka rawa wajen yaɗa musulunci da karatun Larabci a yankin Afirka ta Yamma. Kabilar Kanuri tana da tarihi mai zurfi da daraja wanda ya haɗa da manyan dauloli na yankin Sahel.